Adalci, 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 adalci. Ke Najeriya, na ce ke Najeriya, ina wai aka so talakai shiga ne. Ke, sama zafi, ƙasa ƙuna, tsakiya maraɗi. Na ce ke Najeriya ne, wayya aka so talakai ne. Na ce wayya aka so talakai ne. Me na wannan duk tashin hankalin? Ba don duniya kuke ba, za ku tara ku mutu ku barta. Ke Najeriya, su mamu an ja kaya, su mamu an ci kaya, ba ɓoye-ɓoye ba waici. Fili falo mai